kaga malam so nake yi na sake ka, ina nufin ka sake ni. Kaga malam so nake na sake ka, ina nufin ka sake ni. Naga zama da ka nake ga haka. Naga duk abin da kake takama da shi na ubana ne, komai da kake gidan da muke ciki na mahaifina ne, motar da kake hawa ta mahaifina ne, duk abin da kake yi na mahaifina ne, kai da ma a matsiyacin ka kake. Oke, kina takama da abin duniya kenan. Yau ina Fir'auna ina Hamana. Ke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ma yayi wafati, babu wanda ba zai mutu a duniya ba. Zan sake ki, na miki saki daya, ba zan yi miki saki uku ba. Chas. As. Ya sake ni. Ya sake ki? Ya sake ni. To kinga, ki rike mijinki tamkar yadda zaki rike mahaifinki. Domin Allah subhanahu wataala ya yi wa mahaifinmu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu? Kwarai kuwa. Ki samu ki lallaba mijinki ki koma gidan mijinki. Ki rike mijinki tamkar mahaifinki. Ki rike mijinki tamkar mahaifinki. Nace ki rike mijinki tamkar babanki. Na faɗa miki, don haka ki samu ki lallaba mijinki ya maida ki. Ni gida dan Allah dan Annabi kai hakuri, ni ban ce maka dama ka sake ni ba, sharrin shedan ne. Ke look at my face, this wanda baban tinkiya. Ai yana kika ce kin tafi gidan mahaifinki, tai ki in ba miki takalmin nan auya ba Allah ya tsina. Look at my face. Sannan yalla Allah raka taki gona mangala ta huta. Wallahi ba za ka shiga ba, ai gidan ubana ne. Look at my face. This one na baban tinkiya. Lafa. So nake ka sake ni, ina so in ƙara aure. Anya gina cikin hayyacinki? Ina cikin hankali na, sanin kuma ina rashin hankali a tattare da ni. Ayi shuwa? Eh. Muna zaune kalau akan abun kwaɗin duniya. Eh. To na sake ki saki uku, in dai saki ne. Ta fi nono fari. Hello? Hello baby, kana ji na kuwa? Ka gane ni kuwa? Suwaiba, wai ke ce? Wallahi ni ce. Ni ce Suwaiba ce wallahi, matar abokinka. Dama abokinka ne ya sake ni, yanzu nake so wallahi, dama ka san ka taba cewa kana so na wani shekara a baya? To shin tunda kaga yanzu ya sake ni, nace bari in kira ka sai mu magana a wurin mu da ni da kai. Kin ga dakata. Kamar yan aure ki yanzu. Ba zan yi auren ki ba gaskiya yanzu, tunda yanzu ba zuwa na ce ke ba budurwa ba. Kawai ban san abin da ya fito da ke daga gidan mijinki wani yanzu wanda ya beki a haka? A'a. Na shiga. Me gida? Waye screen din wayar shi fashe yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? Waye sansan wayar shi fashe yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? Waye batir din wayar shi lalace yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? In har dai kai ma kana buƙatar power bank, ka zo jihar Kano. In ka zo jihar Kano ka ce ina ne zuro dandalin MP. Kana zuwa zuro ka ce ina ne Alamsar Towa. Kana zuwa Alamsar Towa, office din yana nan a sama E20. Sunan kamfanin S&K International Limited. Don Allah kai hakuri ka mai da ni. Ke Luka Mafes, shi abokin nan da kike kira shi a waya, shi zan kira a waya. In ya ce in mai da ke sai in mai da ke. Luka Mafes. This one na baban tinkiya. Lafa. Cikin ka na wata 6 na zubar da shi domin ba zan iya haihuwa da kai ba. Hello sweetheart. Da fatan soyayya na tana nan. Haba abar kauna. Kin sani soyayya ki tana cikin zuciyata, ba zan taba manta da ke. Amma ina fatan dai ka shirya aure na. Domin kai mawaliyanka magana. Kaga yanzu daga asibiti nake. Yanzu haka na zubar da ciki na da na samu da mijina na wata 6. Yanzu haka ma takardana nake jira ya bani. Kin ga da Allah dakata. Dakata da Allah, kada ki cika ando yan nan shashancin naki. In banda baki da hankali, ta ya za a yi? Ki je ki kisan rai, ki zo ki ce za ki aure ni. Wallahi ba zai yi ba. Saboda ba zai yi fushin ubangiji Da kika je kika kankamo kanki, dan haka ki ci gaba da hakuri. sai an jima. Ba ni babu ki. Malam, kar kai min haka fa. Mai gida, kaga dan Allah ka yi hakuri. Wallahi kawai surprise nake maka. Je gidan ubanki saki safurai. What? Luka Mafes. This one na baban tinkiya. Lafa. Mai gida, mai gida, mai gida. Idan har ka cika kai dan halak ne, ka sake ni saki 3. Ba zan sake ki ba. Idan har kai ba dan zina bane, kai min saki 3. Na ce ba zan sake ki ba. Okay, kana so ka nuna min kai ba dan halak bane ko? Na sake ki saki 1. Ka sake ni saki 1. Hello? Really baby? An sake ni yanzu nan. Ya magana auren mu da kace zani. Kin ga mami dakata. A da kike budurwa. Shi ne zan yi auren ki, amma yanzu tunda har kika yi aure kin zama bazawara. Kika fito daga gidan wani to wallahi ba zan iya auren ki ba. Dan haka sai an jima. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Me gida?
Kaga kai dan halak ne dan Allah ka maida ni. Bari ne sabon aure zan dawo da ke kawai shine. Wai na ce idan ke ce ya zaki ne. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa. Me gida? Ya ma sunan fallon fim din da kake kallo lokacin ina kwaila da kake zuwa kofar gidanmu. Kamar sunan fim din wallahi tallahi na sake ki saki uku. Alhamdulillah. Shikenan. Daman nayi da kai ka sake ni ka ki saki na. To ka gani yanzu a hankali kwance a cikin natsuwa. Ba tashin hankali ba wallahi ba zan sake ki ba. Kai da bakin ka zai muka ce min dangin ku ba wanda ya taba sakin mace. To yau ka gashi ya faru saki na uku. Hello? Masoyi. An sake ni. Wallahi tallahi ya sake ni. Wai kina so ki ce mun auren ki ya mutu? Ya mutu. Alhamdulillah. Yan comment, na saku ko ban saku ba? In ka cika a cikin uwarka da ubanka ka sake ni ka bani takarda ta yau. Akan me zan sake ki? Saboda na ga zama da kai. Saki nawa? Saki uku. To na cika dan halaka na sake ki saki uku. Daɗi. Hello baby, albishirinka. Mijina wallahi Ya mun saki da dai har guda uku. sai ka zo mu shirya maganar mu ta auren mu da zamu. Ka san saboda kai ne tsohon saurayi na saboda shi dole aka yi min Na aure shi. Ta haka wallahi ina jiran ka. Bayar Allah. Wannan saurayin naki da kike nema. Kimanin wata uku kenan Allah ya karɓi rayuwarsa. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Me faru? Yanzu haka kina waya da kanin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga. Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Dan girman Allah da manzon sa kai haƙuri. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki tafi gidan mahaifinki. Wadin ki ya ƙare a gidana. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa. Ga tsiyar ka nan ka sake ni dan kaunar da kake uwarka. Saboda haka nake so na ga da zama da matsiyaci irin ka. Dan kaunar da nake uwata. Ina kaunar uwata, ina kaunar mai kaunar uwata. Na sake ki saki daya. Ta fi nono fari dan wahala. Hello baby. Dan wahalan nan ka gan shi nan ya sake ni. Cin gada kata. Kamar ya dan wahala. Ban gane ba. Oh, ni ma ana nan. Wata rana da dan wahala za ki kira ni. To bari ki ji wata gaskiya da baki sani ba. Ba abun da zai sa na zo na aure ki. Ni ma daga baya na zama dan wahala. Me buka kaman haka ya zaka ce min Ni ban ce kai dan wahala bane fa. Cin gada kata. Ba zan iya auren ki ba. Look at my face. dan Inna lillahi wa inna dan girman. Ke look at my face ba. Look at my face. This one na baban tunkiya. Lafa.